duba yarinyar nan da ka bata ɗanin gyaɗa na ta wuce da ita. Nawas. Kalla to kuje da wancan ta. Kuje wannan tana jin ina tana jin ita wancan tana jin ya. To kuje na Nawas din. Wannan ba abin da take ji kina ta. Nawas. Kana da problem ba time ba. Kai ma kina ji. Kuje na. Kana tsoron cire kaya a jikin mutane bayan kowa ya san Ana suka ce Nawaz menene? baki ne wa. Baki wulik to ai Alhaji Awali ne ya kawo shi ai. Ni na kawo shi amma gashi can a cikin yana cikewa. Ka dauke shi a tuban mu gani. Nawaz daraktan ka ce dauke ka tube. Inda yana tuya. A ina zan ganki ne diyar Failani. A ina zan ganki ne diyar Failani. Ashe so haka yake a rai har kuna yake tafasa zuciya take tunani kwakwalwa take ke kaɗai na rike hannuna karki sake ni dai ki jani yar Failani. A ina zan ganki ne diyar Failani. Bana bacci ban cin abinci yar fille da ke ci sanadi. Duka kunci ko kadaici yar fille baki da madadi. Nesa kaci soyi min daci wallahi sai da yi wa'adi. Karki zamto sanadi yar Fulani. A ina zan ganki ne diyar Failani. Idanu sun makance rashin ganin ki kuka nake. Kunnuwa na sun kurmance san jin muryar ki suke. Cuta ta so ta kama zuciya ta saukin ga keke. Wai a ina zan yi gamo da ke Failani. Ce kaɗai za ki tallafa ki ban fure har ki ban tufa ruwa na so sai ki yayyafa shuka ta zuci ta hayayyafa bargo da so ke za ki rufa da na ji zafi ki sharan zufa ƙauna ki nuna diyar Failani. Ina zan ganki ne diyar Failani. Ki kaɗai na rike hannuna karki sake ni dai ki jani diyar Failani. A ina zan ganki ne diyar Failani. Baban gida kenan. Baban gida. Ga Alhaji Awal kamaraman daraktu. Na gode Alhaji baban gida. Ga kuma bi zango can. Dan bi zango wake da suna da wasu ne ya ɓata mai rai. Ya kawo mana tarkace. To amma dai yanzu an rarrashi bi zango a matsayinsa na babban yayan Nawas. Ya kuma amince ya haƙura. An cire su.
Da Nawaz Malam ma ransa ya bashi ya kasa mami yin waka. Nawaz Malam ne. Me kace?